har gida, amma Alhaji Biliya shi komai nasa ya yi da ruwa, shi dai ya bada ruwa dai a mutane ya yi kanta makai. Ko a lahirar ma fa aka je fa su ne na gaban mu kafin mu ko, amma mu za mu tuba insha Allah, amma su ba su da sosai dai. Allah ka sa in dace, Allah ka sa ya bani kuɗin nan a wannan gida. Ai matsiyaci halama bai tashi ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Waye ne mai ruka min sallama da uban sanyin safiyar nan? Ni ne ya hujja. Kai ka ce mai bi na bashi. Ni ne ya hujja. Haji Biliya Naira. Haji Biliya Naira. Garba mai timbin bashi. Haji Biliya Naira. Kai Garba. Haji Biliya Naira. Kai gida na sassafa ka. Ka san duk garin nan kai ne mai taimakon gaggawa, mai bada abin alheri a al'umma. Inda Garba ka ga shigo daga ciki a banza wani sai fara zuwa yana mita ya ce taimako na fara bayarwa. To Alhaji ko na karyawa ma da mun bai. Ina dai abin zan ma. Insha Allah ya. Ya zabi. Shiga da Allah ne. Garba, ina jin ka. To, wallahi Alhaji ka san dai abin da aka dan saba yi din nan dai shi ne ni tattaki na zo gurin ka domin a dan saba mun dan abin da aka saba ba na bashin nan nake so a dan bani zan dan yi. Dakata Garba. Kai ba wata kokwariyar sana'a gare ka ba. To da za ka biya ni bashi ne da na baka wannan makudin kuɗi. Alhaji, in dai har ka bani, ko da dai rasa raina, zan san yadda zan yi in biya ka kuɗin ka. In kuma na rasa yadda zan yi in biya ka, duk abin da ka ga dama Alhaji, kai min ni na yarda. Yau Garba ai wani dogon sharadi ba naka bane. Kawai nawa kake bukata, kuma yaushe za ka dawo min da kuɗina. Ya Haji, 500,000 nake bukata kacal a gurinka. Garba 500,000? 500,000 ya Alhaji. Wallahi Garba baka san kuɗi ba. Yo Garba ko ma hauka ce ta yayin na dauki 500,000 na baka. Kai ka gode Allah ma wallahi ina kaunar ka. Da tuntunin na sa mun waje da kai. Garba zan iya baka naira 100,000. Alhaji ƙara mun yayi kada. Ƙarin ka ya san ta yadda zai fito. Ɗan ma ya kasan ba ita ce za ta dawo. Da haka dai Alhaji. A'a kuɗi ne da a baka kuɗi ne na ruwa kawai ba wani ɓoye-ɓoye ka sani. Yadda aka saba. Haka ne Alhaji amma ƙara mun yayi kada. Garba ya za ka biya ni na ƙara mu. Kai dai na yi shahada a matsayin na nake da wannan ƙasa ba ka duba. To kuma kuɗin abubuwan naku nawa ne zan ƙara? Ai ba da yawa. Garba kana so 100,000 ko ba ka so? To ya zan yi Alhaji tunda ba ni da shi. Shaƙi Garba. Garba mai tumbin bashi. Garba kenan. Mu ko za mu lubce ka da ruwa ɗum. Mu baka kuɗi, mu baka ruwa. Ya hujja. Garba. To Garba. Dan Allah sa ina ƙaunar ka ba Garba ba abin da zan ma. Ya hujja. Na san kuɗi. Alhaji Biliya Naira. Haba Garba, ka tsaya mana. Ya haji. Ai dan kai na ɗauko sa ai. Alhaji Biliya gwamnati. Ka gode Allah da ina ƙaunar ka. Alhaji Biliya gwamnati. Garba. Dukiya nufin. Dukiya gashin hanci. Ya hujja. Bari in bi cikin su. In gewaya su in tabbatar da cikakku na baka cip. Haka ka'idar kuɗi yake Alhaji. Yawwa Garba. Haka ka'idar kuɗi take Alhaji. Ɗaya. Biyu. Kan gaskiya ba ya kamata mu nemi mafita a rayuwar mu ba. Don wannan rayuwar kaskancin da muke yi gaskiya ba za ta yi ba. Kaga na farko mu ba jahilai bane.
mun dan yi digiri din mun nan, amma aikin ma shiru, sana'a shiru, kai satar ma ba ta karbuwa. Yanzu to ce rayuwa ina zaki da mu? Kaga abokina, daga na mutu a talaka gwanda na mutu a mai kuɗi, ko da ku kuɗin na haramun ne. So what are the solution, my dear? Solution is that we visit Malam Kalla. Okay, we go Malam Kalla now. Okay, let's go now. Uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma. Alhaji sun cika cip cip. Ko ban irga ba Alhaji. Naira 100 ce cip gata. Haka yake Alhaji. Kamar yadda muke ka'ida da kai Garba. Haka ne Alhaji. Za ka dawo min da kuɗi naira 125. Na sama ruwan a ciki ai. Haka ne Alhaji. Na ga kamar jikinka da sanyi ba ka karɓa ba Garba. A Alhaji dole na an karɓa. Dole na an karɓa zan yi Alhaji. Yaushe za ka dawo da kuɗi Garba? Alhaji wata mai kamawa. Ka fasan hali na Garba. Alhaji ni na sani ai na ce zan biya. Ka fasan diya ta Garba akan kuɗi, ka fasan iya hege na. Na sani Alhaji. Garba gagararre ne akan kuɗi. Alhajin Allah. Komai zan iya. Ka taimaki wasu mabaranta namu Alhaji. Adu. Yawwa Alhaji. Ga kuɗi Garba. To Alhajin Allah. Sauran sharaɗi kuma na wai rage. Ni na san ta yadda kuɗi na zai fita. Alhaji ai ku na daban ne Alhaji. Mun kuɗi ai sutura ne dole mu sasa aljihu, ku da manya ba za ku sasa aljihu ba. Garba a duniya menene aka yi 100? Alhaji to ina da shi ne Alhaji, ina haida na zo gurin ku teku ba a ganin ƙarshen. Ka gode Allah ina ƙaunar ka kawai. Wannan haka ne Alhaji. Amma ka je gurin wancan Alhaji ya wani matsiyacin mu. Allah ba mu yi kwan biya Alhaji. Dai ma. Allah ba mu yi kwan biya Alhaji. Ha ba Garba. Na barka lafiya Alhaji. Garba za ka wuce kenan. Insha Allah Alhaji. Yake da ka kula fa. Allah saka da alheri Alhaji. Alhaji na gode. Ko shirin da alƙawari ba yana cewa komai ba. Allah ya da a ci. Garba. Alhaji Allah ya yarda Garba. Kai na yarda da yanzu kan. Allah saka. Ai ya ga tana kuɗi na Garba. Yi komai. Hai. Abokina ya? Bari in kawo mashin zo. Hai, abokina ya, me labari da gida? Kai, alhamdulillah. Yanzu nan daman ka kenan. Wallahi yanzu dawo wannan. Kai, a bari kawai na je na shawo rana. Ai na gan ka rana. Allah. Ai subhanallah. Wannan ba mashin ɗinka bane. Wallahi ita ce. To, za ku tashi a yi. Bale yaje? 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 Sauka. Bale na ka samu mashin. Siya na yi ba. Siya da mashin. Assalamu alaikum jama'ar faɗin duniya. Sunana Dr. Akarami Darazu, mai maganin gargajiya. Cututtuka daban-daban, magani daban-daban. Muna ba ga magungunan na cututtuka daban-daban, abin da ya shafi kamar matsalar jini ko matsalar zubar ciki ko matsalar rikicin al'ada
ko matsalar hawan jini mai shanye gefe daya, ko matsalar basir mai tsoro, ko matsalar ulcer da chronic, matsaloli dai daban-daban muna ba ta magungunan su da yardar Allah, kuma ana cin nasara. Kuma kamar rukiya ma muka yi ta har a waya, insha Allahu in aka hada mu da marar lafiya a waya mukan masa rukiya da yardar Allah, kuma ana cin nasara. Kamar maganin da ya shafi wannan maganin karfin mazakunta ne, in Allah yarda magani ne mai kyau, kuma mukan dora a mota ko ina mutum yake a kai masa magani insha Allah. Kamar wannan macen da take fama da al'ada ta je ta dawo tana mata rikici, ko kuma ciki ya zube, tana samun ciki ya zube, wannan magani da yardar Allah in ta yi amfani da shi ana cimma nasara da yardar Allah insha Allah. Maganin ma'aurata ko maza ko mata, ko abin da ya shafi ni'imar mata, ko abin da ya shafi matsalar malakunta, insha Allahu ana dacewa da yardar Allah. Kuma komin nisan mutum kamar yadda na faɗa, in Allah yarda in muka yi waya da shi za a iya kai masa magani. Kuma ita kanta cutar in muka wa mutum rukiya a waya din, in Allah da komin nisansa za a kai masa magani da yardar Allah. Kamar wanda aka musu asiri, ture ko maita, da yardar Allah wannan ma muna maganinsa insha Allah. Bana fulbe ma ba magani yau basir, ko maganin yau ulsa, ko bonet da to hangake to Allah jabi in gadana da magani do komin wadaki na do in hukkanai ma magani da mota din yara namu bo e waya ma in gada rukiya to Allah jabi bo din heba nasara. Address din mu guda biyu ne, daya muna da shago a mashiga fadar Darazo office da Macro Finance, daya muna office yan doya bayan katangar asibiti tsakanin asibiti da firamare, nan ma muna da shago. Sai namban wayar mu 08064322434. Malam aljani shege ne, ya wuce ciwon da ake tsammani. Ku yunkura saboda kare kawunanku da iyalanku ga sharrin aljani. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah zo na. Allah shiga batta malam. Wallahi duniya ce ta mun atishawar saki. Shine na zo wajenka a taimaka mun ko ta wace hanya. To idan na fahimce ka harkokinka ne suka tsaya cak. Hakika. To akwai yanda za yi. Sai dai harkar tana da wahala. Za ka iya? Hakika insha Allah zan yi. To na baka nan da kwana 3. Ka je ka kai nazari kai shawara sannan sai ka dawo. Ka gane? Insha Allah ka maka. Masha Allah. Yawwa na baruwa dama gidan karen je yanzu ƙarshen tika ina kuɗi na da na baka bashi kace sai ka je ka ci caca ba ruwa na da ka ci caca da baka ci ba yau fa kuɗi na fa zaka ban yawwa Alhaji Biliya kuɗi dai da ka bani caca cinye da mun yanzu akan zan je gidanka ne kuma ka san ka'idan caca ka ƙara mu waɗansu kuɗin saboda yau ina da sa'a na baruwa ka ɗauka kuɗin na banza ne ko ka ɗauka ya caci na ciwo kuɗin irin ka to yau zan nuna ma tattagaren cikakken murin mutunci ne ni yawwa Alhaji Biliya baka duba girma na girman ka na banza da tsufa na wani tsufa a gurin tsohon dan caca girman ka na banza na wabi zan nuna ma tsagere ne ni ba wannan yau zan nuna ma na fi ka rashin mutunci Alhaji Biliya